kishin Kano. Shekara uku tun baka zo ba idan ka zo yau me za ka yi mana. Ƙaryar banza ihun kawai. Ko mun san yan kishin Kano. Shekara uku tun baka zo ba idan ka zo yau me za ka yi mana. Kuma san barin kunya kake dan kana da abun kunya tili. Ƙaryar banza ihun kawai. Ai na da tabarmar kunya kake a wakilai kai ka zamo wuli. Mun san yan kishin Kano. Kana wani zare idan iska mun san rogo kuma mun san dankali. Ƙaryar banza ihun Mun kawai. gane waɗanda suke kishin Kano a cikin manya ko gangana. Ƙaryar banza ihun kawai. Ko mun san yan kishin Kano. Shekara uku tun baka zo ba idan ka zo yau me za ka yi mana. A cikin sanatocin nan uku babu rago tamkar zulan Kano. Ƙaryar banza ihun kawai. Santaral a Kano mun daddara kuma mun san mai kishin Kano. Mun san yan kishin Kano. Alkaji ko lara idan ka baya nufin kishin jama'ar Kano. Ƙaryar banza ihun Ta kawai. babu hol kuma babu asibiti makarantu ma sun dangana. Ƙaryar banza ihun kawai. Ko mun san yan kishin Kano. Shekara uku tun baka zo ba idan ka zo yau me za ka yi mana. Shekara uku tun da aka yi kai me ka kawo a yankin Kano. Ƙaryar banza ihun kawai. Tun da zaɓaɓɓen sanata kake bayan gwamna kai ne gane. Mun san yan kishin Kano. Kamsaloli ma sun fi ka dan kai kana kishin samun ka ne. Ƙaryar banza ihun kawai. Na gida ma sun koka maka madubu sun ce su sun dangana. Ƙaryar banza ihun kawai. Ko mun san yan kishin Kano. Shekara uku tun baka zo ba idan ka zo yau me za ka yi mana. Ka ce za ka gurin jama'ar ka shekaru ukun da kai mutuwa suka yi. Ƙaryar banza ihun A kawai. kai sanata ne sun tura ka shekara uku zancen me kuka yi. Mun san yan kishin Kano. Ko sai yau ne ka tuna da su ko suna nan ko mutuwa suka yi. Ƙaryar banza ihun A kawai. yanzu kana neman ƙuri'a ka zo kana so za ku yi magana. Ƙaryar banza ihun kawai. Ko mun san yan kishin Kano. Shekara uku tun baka zo ba idan ka zo yau me za ka yi mana. Shekaru uku tun ba duniyar ka ana komai ba ka zuwa. Ƙaryar banza ihun kawai. Idan aka yi mutuwa ba ka zuwa. Daurin aure ba ka zuwa. Mun san yan kishin Kano. A buɗe masallatai ba ka zuwa. Ko kunjaje ba ka zuwa. Ƙaryar banza ihun Sakar kawai. Qur'ani ba layin ka ba ko dangi na jini sun dangana. Ƙaryar banza ihun kawai. Ko mun san yan kishin Kano. Shekara uku tun baka zo ba idan ka zo yau me za ka yi mana. Zauna ina ranar danginka da duk jama'ar ka ina ma tambaya. Ƙaryar banza ihun kawai. Ga wasu na ta biyayya a gunka ko haƙƙin su ya zo ba ka biya. Mun san yan kishin Kano. A tsara ido har gaji kai ta yi kaga wannan kowa zai iya. Ƙaryar banza ihun kawai. Ba zumunci babu mu'amala ba ka ganin girman ko babbana. Ƙaryar banza ihun kawai. Ko mun san yan kishin Kano. Shekara uku tun baka zo ba idan ka zo yau me za ka yi A mana. ga sanatoci na zuba ayyuka su yi ginin bohol kuma su yi aji. Ƙaryar banza ihun kawai. Su yi ginin asibiti da magani da a kyauta ga injin gwaji. Mun san yan kishin Kano. Wasu har aikin titi suke tsuna ko suna na ba aji. Ƙaryar banza ihun kawai. Kullum har da shi baya haka sai ya zare ido ya ji magana. Ƙaryar banza ihun kawai. Ko mun san yan kishin Kano. Shekara uku tun baka zo ba idan ka zo yau me za ka yi mana. Maganar yar ta ɗaya muke kaga da biri ya tabbata. Ƙaryar banza ihun A kawai. tsuna ashe ka san takun ka yau da jikin bagadi ya jigi. Mun san yan kishin Kano. Sai ka da biri gandu da dan hankalin jama'a ya karkata. Ƙaryar banza ihun kawai. Yan lokal gamman zagi suke, yan fansho na halka mana. Ƙaryar banza ihun kawai. Ko mun san yan kishin Kano. Shekara uku tun baka zo ba idan ka zo yau me za ka yi mana. Sama ba Buhari da baba gandu da mu a Kano ko gobe ne. Ƙaryar banza ihun kawai. Buhari yana son sai ta kasa, gandu da Kano sai tun sani. Mun san yan kishin Kano. Alamai mai ta gandu da dan mun san kai ba mugu bane. Ƙaryar banza ihun kawai. Zula kullum shi sai mugun nufi, ga tsoro ga san zo kana. Ƙaryar banza ihun kawai. Ko mun san yan kishin
sun ce ka fito musu yau kai ne sanatan zakiyar Kano. Mun san yan kishin Kano. Yau dai ga Mahdi ya firgita alhakin ga na yan fanshan Kano. Ƙaryar banza ihun kawai. Santaral sai Nasiru Gawo na baya gudun manya ko gangana. Ƙaryar banza ihun kawai. Ko mun san yan kishin Kano. Shekara uku can baka zo ba idan ka zo yau me za ka yi mana? Kano sai ganduje ba ma shakkar haka. Ƙaryar banza ihun kawai. Magadi mugun halin ka ya za kowa a Kano ya guje maka. Mun san yan kishin Kano. Birni ƙauye sun ce da shekara uku ka gudu a haka. Ƙaryar banza ihun Jama'ar kawai. birni ƙauye zagi suke. Mun san yan kishin A Kano. kowa na cewa mugu kake. Ƙaryar banza ihun kawai. Sun san mugun hali kake. Mun san yan kishin Kano. Yau shekara uku wai sanata kake. Ƙaryar banza ihun kawai. Babu amoyi a labarin yake. Mun san yan kishin Kano. Harka ta arziki ba ka zuwa. Ƙaryar banza ihun kawai. Cikin daurin aure ba ka zuwa. Mun san yan kishin Kano. Ta'aziyya an mutuwa ba ka zuwa. Ƙaryar banza ihun kawai. Buɗe makarantu ma ba ka zuwa. Mun san yan kishin Kai Kano. buɗe masallaci ba ka zuwa. Ƙaryar banza ihun Ka kawai. zo ka ga al'umma ba ka zuwa. Mun san yan kishin Sai Kano. an iske ka kake zare ido. Ƙaryar banza ihun kawai. Nasu da kawuna ya tare da haka. Mun san yan kishin Ya yi Kano. tare da irin wannan hali naka. Ƙaryar banza ihun kawai. Murtala zainawa zagi yake. Mun san yan kishin Ki Kano. zainawa ma ya ne maka. Ƙaryar banza ihun kawai. Bibi ya ce ya haka. Mun san yan kishin Ki Kano. tare da irin wannan hali naka. Ƙaryar banza ihun Ga kawai. Abdullahi Abbas dan gagara. Mun san yan kishin Kano. Kowa ya gidan sarki ya takura. Ƙaryar banza ihun kawai. Murtala Salama baya jira. Mun san yan kishin Kano. Sidan garo ya ce sun dandara. Ƙaryar banza ihun Nasir kawai. Algogi yana kishin Kano. Mun san yan kishin Kano. Yana layin sai gandojan Kano. Ƙaryar banza ihun kawai. Shugaban jam'iyya dan karaye ne. Mun san yan kishin Kano. Da tije yana kishin Kano. Ƙaryar banza ihun kawai. Yan bata sun ce gandojan suke. Mun san yan kishin Na ji Kano. yan bata zagin zula kawai suke. Ƙaryar